Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Kuna tare da Aliyu B.Kachalla cikin wannan sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon mu zai muku bayani akan yadda za ka kira wanda ya yi blocking ɗinka ko ya saka a blacklist. Insha Allah ku kalla bidiyon nan har domin ganin yadda za ka kira wanda ya saka a blacklist. Misali idan kana da budurwa ko zo ka samu matsala kana so ka kira saboda ka bata hakuri amma ta sa layinka blacklist ko ta yi blocking, ba za ka samu damar yadda za ka kira ba, ko kuma saurayinki ne ka ɓata ya zo sake a blacklist kina so kira shi ku sasanta amma ba ki samu damar yadda za ki kira shi saboda ku sasanta ba. Insha Allah bidiyo na ƙarshe za ku kalla yadda za ka kira wanda ya saka blacklist ko blocking ɗinka ba tare da ka sanya layi ka kira shi da wani layi ba, da asalin layinka za ka kira shi kuma ya shiga. Ku ci gaba da bibiyan channel ɗin nan domin samun ire-iren irin wannan bidiyo, sannan kuma wannan na farkon zuwa channel ɗin nan muna roƙon ku da ku danna wannan kalma alamar ja ta subscribe. Mun gode, mu je mu fara bidiyo. Fari kamar haka za ka zo filin inda za ka ke sa nambobi kamar haka, inda za ka kira haka. Misali sai mu rubuta namban da muke so mu kira. Misali za su rubuta namban saurayina ko budurwana. Misali ga shi nan misali ga namban nan kamar haka. In na kira dai bai zai shiga ba, shi ya sani a blacklist. In na kira bai zai shiga ba sai ya fita ma da kansa, ba su gaya min komai ko kuma su sani not reachable. To misali ina son kira shi na sai yanzu nan farkon namban daidai nan daga 0 nan taɓa sai sa hash nan kamar haka. Za ka sa nambobi ƙwaya biyu da alaman naira. Za ka sa alamar naira farko, ka sa 3, ka sa 1, ka sa alamar naira, sai ka sa namban da kake so kira. Kowane irin namba ne, kowane irin namba ya shafi, ko zai ne ko wani irin sim ne kai haka. To ta wannan hanyar ne za ka samu damar ka kira wanda ya blocking ɗinka ba tare da ka sha wahala ka nemi wani sim ko ka karɓi aron layi ba. Ta haka za ka iya kiran shi, in ka danna kuma zai shiga kai tsaye. Misali ga shi nan kamar haka, ka zaɓi sim da kake so ka kira shi. Ta wannan hanyar ka samu damar kiran wanda ya saka a blacklist. Mun gode.